Ya Ubangiji Allah ka iya min a yanzu zan fara, ga munan gidan naji mawaka a yanzu an tara. To yanzu za mu dan fara waƙar fa za mu dan tsara, to sai ku zo ku saurara, idan da gyara fa sai ku dan gyara, domin dukan mu yara ne amma bakar ku dan shafa, mai rarrafe maso tashi ne. Yanzu gashi mun fara waka gare ku zan tsara, tun da gayi Sardauna ya taho gurin Nazifi an fara, da shi da Bashir babban yaro gashi yanzu mun jera, kariyar Haruna masoyi gun Usaiba jarumina ne. Ya ilahu gatanmu komai kai kake bamu, baiwa a yanzu ka bamu, mun haɗa kanmu mun gode, babu masu jin kanmu, akwai gudanmu bai zo ba, yam nazari na bai zo ba, inda waje na wake ne Nazifu bai san wasa ba, Bashir babban yaro ne, Haruna garkuwa na ne, ƙungiyar mahaske ne, ni ma Sardauna na zauna kwarai. Ni ne Riyal Haruna ko waka a gashi mun tsara, da ni da abokanai na ne, masoya ku zo ku saurara, waƙar a yau ku mun rera, a nan muke gidan Nazi.